kai babban ɗan sanda kai ni wani kaki ne ban rigima ma wai da su ba wallahi ba za ka yi ba kawa mu abu da aiwa mu da aiwa ba garin nan mu da aiwa wallahi ba za ka yi ba no. Dan Allah dan annabi ran kai da taimaka wallahi kocin naka ne ci dan haka nake daukar sa aje Allah ya kaka mu yalla bai ka taimaka dan Allah dan annabi kace shege ne no